matsiyaki tsaya munafurcin ka iya mutane. Kai ni zaka cewa ina kwana? What? Kuma in sanar da kai shi mato da ni da mato da wannan kai. Alhamdulillah da muna takan kama. Allah dan isar annabi da alqur'ani a gurin ka ya Allah. Allah na roƙe ka Allah. Duk arzikin da zaka bin cikin wannan damuna tamu ya Allah. Allah ka raba shi gida biyu ka ba wa makoci na rabi wato mato. Allah ma haɗa za ka yi da shi? Yo ni wallahi in na san ta dalilin ka Allah zai ba ma billahi allazi garan barka da zaman to Allah bai ganni ba. Mu a banza ma muke yi baranta ne aka samu. An taɓo ni an taɓo da raba ta Allah. Baba ka ji abin da yake faɗa ko? Dan Allah dan Annabi kar ku ɗau halin iyayen nan naku na juna da gaba. Sallau ba ce tankarai don gaban mu ta zo ƙarshe ba. A'a ka sani na ce te ka ne domin kada Allah ya maka rahama domin duka wanda ruwa ya kashe